gano kenan. Labari ne nake da shi. Tun da nake ranka daɗe, ni ban taɓa ganin mudurin da yake jin kunya ɓera ba. Sai mudurin Alhaji Awwalu na Alhaji Sani ba canji. Shi kuma Alhaji Sani na Alhaji Malashi mai kuɗin duniya. Dan mun kai. Gaskiya ne. To zai ga wani ne a gidan Alhaji Awwalu na bakin lale. Yana da muduru shi kuma ɓera yana ɓarna. Wai ba kun ya kama muzurin wani suna tafa da ba ya ba da mutane. Ba manyan gari ba ka manta na kowa sai na kowa ikon Allah. Wai na kowa ya ne kaka kaman baka da lafiya. Ya nake ganin ka kaman baka da lafiya. Ni ma gani ki kamar na sabaci wallahi. Wallahi lazi. Kanwata. Na'am. Aka samu wani iska haki tsinan ne mutsiyaci. Dan iska. Mu. Jaraban ne. Wallahi ba kanwata ce. Cibe kiki a kasa ta a gari na wanda ya cikin nan. Rafa Allah ya saki. ka daina yi kai bakin baki ne. Aka raba kallahu. To me za a masa wannan wannan? Damuna ce ka. Ranka daɗe. Damuna ne. Amma wani Ciki. ranka daɗe. Amma da an rasa abin da za a yi sai da lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana. Alafi ne me da damuna za ku yi mana baki adon ni aka kawo kara ni nake so in zartar da hukunci a nan ko ku kuna da dama da za ku zartar da hukunci wallahi ki za ku ba mun kasa kai za ku koma in sa kai za ku koma talaka ya za ku dinga yin wannan sarkarci To yanzu a ce a garin ka mai ku dakata Wallahi da zai ce ubangiji Allah ya dauko dutsen gore dutsen da da Uhudu. kai Wallahi Allah ya dauka ba. mallan kuwa ka je in muka tashi da fada ka zo ka same ni za mu yi magana Bari kawai in je in taho da ita kawai. Tunda dai na fahimci cewa uwa kai zancen ma uwa bai ratsa ku ba. Gaskiya. Bari in je in zo da ita. Ba za ka zai da ka zo da ita wata kila ma za mu tambaye ta da bakinta za ta faɗa. gaskiya ne Bari zo ita. kai ba haka ake ba ba a san kun ce je zai zo mahaukaciya in ya zo da ita za ta tsirara ba Allah dina wanda yake ganin tsirara A'udhu billahi. ya za ku ce je zo da ita Wannan haka yake. Haka yake kamata. Amma in ba a ce kana Sannan ke ji. faɗin da kake ta yi ina ji shi ne take son gani. zan nemo miki haƙin ki zan nemo miki Abin da ya kamata a samu dan wani abu a bata sai ta tafi. kacce mutane ku kanga me kake cewa kamata kula kula ke ungo Karbe rage na dai. Karbe. Tafi. Wannan bai Allah ci kamar dan wani yaro da Allah tsino. ba wannan ba da bakin naka da damuna zaka ringa mana wannan haƙi ku daina kallanta Allah wa ake kallon an daina kallon wannan ba kallanta sai ya dalala sai ya dalala za a yi mun na ceto sai daga baya sai aka ce an zo an tsara maimakon na ji haushi sai na ce mahaƙurci duka azamar wanzan in babu zabira bai iya wanzanci duk hikimar daga ta aikun son baya ta da matacci alheri dan gode kare da ta ka sai ransa ya bashi an ce ba na Girma ya faɗi. Ya ake tsallan kwado don kuma. Ya ake tsallan kwado.
tambayi ya ce kwance karo Wancan karuwa ba ko ba sisi. ko sisi Wallahi. ah